sama sam bai gana hali dan adam. A rayuwa ya za a yi dan adam, yanzu ya za a yi, gara ka gana hali dan adam, dan duniya ita ce budurwa. Ba faɗe nake ba, ban fuwa na ba, ni dan ban fi wanta ba. Ɗan ƙaramin kure auta a wani na ce ɗan adam mai gana haliya. Ɗan adam ka gyara halinka, ɗan adam ka gyara zamanka, ɗan adam ka san tsayuwarka, in ka ƙi hakan baka azan gwani ba. Kai baka rasa lafiya ba, kai baka rasa ji da kyau ba, kai ba makaho bane ba, kai baka rasa magani ba, san baka rasa ci da sha ba. Komai za ka yau da lafiyar nan ka gode wa Rabbi sarki ya karama. Mai ya fi lafiya, wai mene ya fi lafiya, ya baka sai ka gode mai dan adam. In ba ruwa ka ce ruwa, an yi ruwa ka ce yayyawa, an yi zafi ka ce da zafi, ha an yi sanyi ka ce da sanyi. Washin ya za a yi maka daidai dan adam ma. To wai ya kake so a yi ma dan adam ma. Ka ga mutum ya yi tsayya ana ta faɗi abun babu daɗi, in ka yi gajere a dinga faɗi to wai yaya za ka yi. Shi dai ɗan adam bai gane hali. Wayo duniya, ɗan adam ka gane duniya ba ta canzawa. Ka gode Allahnka, ka gode Allahnka ɗan adam. Komai akai kai bai yi maka ba, komai akai kai bai yi maka ba, to wai ya kake so a yi ma ɗan adam. To wai ya kake so a yi ma ɗan adam. Ka duba rayuwa ɗan adam, ka duba rayuwa, ka so naka, komai wuya karkake naka. Ka yi imani da Allah shi yana ganin ka, ka gyara rayuwa ɗan adam, ka so abin da Allah ya yi maka. Ya yi ni'ima Allah shi ya yi rahama Allah. Wayo ɗan adam mai wuyan gane hali.